Salamatu Iliya, shika-shikan musulunci guda nawa ne? Na farko, da bakinki. Na biyu, gaida mutane. Na uku, zumunci. Na hudu, shika-shikan musulunci kin ce guda biyar, wallahi haka yake guda biyar. Na farko kin ce sallama, na biyu kin ce gaida mutane, na uku kin ce zumunci, to na hudu fa? Na hudu neman arziki ko? Na hudu neman arziki cikin shika-shikan musulunci. Na biyar fa? Saura daya. Na biyar ba? Tunano na biyar. Na biyar. Salamatu Iliya. Shika-shikan musulunci guda nawa ne? Na farko, kin ga cika biyar ko? Da baki ga na biyu gaida mutane. Na uku, na hudu ka shiga musulunci sun cika irin naki. Na farko sallama, na biyu gaida musulunci kin ce guda biyu. Na hudu nema, na farko kin ce sallama, na biyar, na biyu sabuga ce gaida mutane da ɗan uwa. Na uku kika ce zumunci, to na hudu fa, to ke mata shi kenan. Kai shiga musulunci guda nawa ne? Na farko, na hudu sallama, na farko sallama neman arziki, na biyu ba na hudu neman arziki cikin shika-shikan musulunci, na biyar ba gaida mutane, na uku ba biyar ba tunanin da yawon arziki tare da mutane shi ne na nawa? Na biyar, na hudu ba na hudu cikin shika-shikan musulunci shi ne sanin darajar na gaba da yabo. Na biyar ba saboda da ɗan uwanka na biyar shi ne kyautata wa mahaifa. Shika-shikan musulunci sun cika nawa? Shika-shikan musulunci sun cika da biyu. Na farko sallama, na biyu gaida mutane, ina rubuta wasu wancan karatun, na hudu nema arzikewa da Allah na biyar saboda وفضلهم وأموالهم للمعاني لم يكن وكن مستفيدا كل يوم زيادة كيف عليه كيف كان مسلمك ولا نفقه فإن الفقه أمر إلى البر والتقوى وأعلم سلم نفرق سلم نبي بعد هي من أفضل كان ولا يسميه لا يفعل نوقها متذكر أن تكون أي سياسة وكنت الله kai ko shi kodin arziki tare da mutanen wannan kada bai isa da sa da mutanen shine na nawa yanke aure ba ruwa to bari in ga maka yanzu na daga na hudu cikin shika musulunci shine sanin darajar na gaba da kai ko na biyar ba idan ka kawo wani shirin da mai sauƙi ka mahaifa sun cika nawa ka kawo wani surori da goma sha biyu